Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum yau insha Allah ta'ala mun zo ne da fa'idar goruba kamar yadda ake ganinta, wacce yara suke ci. Idan aka same ta ɓamɓararriya kamar haka, ana ƙara daka ta yi gari. To idan ana shan cokali ɗaya a cikin madara, tana taimaka akan matsalar ulcer sosai, sau biyu a rana zuwa tsawon sati biyu. Sannan ana amfani da ita a haɗa da kayan ƙanshi kamar su kanumfari, citta, masoro, a sa a shayi. Tana taimakawa wajen ƙarfin jima'i, tana kuma taimakawa wajen inganta watan sperm, musamman ga wanda suke fama da matsaloli na ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin sperm ko rauninsu. To insha Allah ta'ala wannan goruba za ta taimaka da izinin Ubangiji.